shaye-shayen matasa shi ke lalata tarbiyar mu, shi ke sa su dinga maye, yana janyo fushin iyaye. Dan Allah ku dinga lura, hanya ba mai fa'ida ba, mai zai sa kuna matasa kuna cutar da lafiyar ku. Kana kallo da hankalinka kake shan duka cutuka, kana ta zuwa ka sa kudinka a saboda zubar mutuntaka. A kwana a tashi zuciyarka tana da canza launuka, kuma ka ɓata tarbiyarka, mutane duk suna gudunka, hanya ce wadda za ka cutu. Lalacewa ta zamani ce ka kashen kodin wurin mace, wata ma kuma har ta ɗauki roci ta haɗa ta zuba ta sha mace. Wannan kuma ba ta rayuwa ce, ƙarshen ta aje a haukace. Tunani na kiya bace, wannan kuma kin ga babu dace, ki tsaya ki nazari tunani. Kuma mai zuwa ya saida ya san kuma babu